salama ta kasance tare da ku. ‘Yan uwa, ina wa kowa fatan alkhairi. Kullum nakan ƙara gaya muku mai sauraro, a wannan lokaci da muke kuma wannan zamani da muke, a kowane lokaci nakan so na faɗi da cewa idan kana da damuwa, kada ka cika nuna damuwa sosai, ka dogara ga Allah kuma yi addu'a. Duk abin da ka san kai ba za ka iya ba wa kanka ba, ka gaya wa Allah, shi ne mai yi maka, kuma shi zai biya maka dukan buƙatarka. Yau a rayuwar nan tamu ta duniya, abubuwa suna damun mu da dama. Babban abin da ya fi damun mu shi ne yaya za mu yi mu samu kuɗi, yaya za mu yi mu samu rayuwa ta jin daɗi. Amma abin da nake so mu fahimta shi ne, ita a wannan rayuwar bai zama maka lallai dole sai ka yi kuɗi ba. Ta iya yiwuwa Allah ya yiwo ka za ka yi arziki, ta iya yiwuwa kuma Allah ya yiwo ka za ka dawwama a cikin talauci. A duk cikin wani abu da muke yi, nufin Allah shi ne a gaba. Abin da ya sa na faɗi haka, wasu suna son kuɗi, wani ba zai fita ya nemi kuɗi ta hanya mai kyau ba. Me yasa na faɗi haka? Za ka ga da yawa mutane suna kaucewa hanya, suna kaucewa Allah a kan kuɗi. Gaskiya ina gaya mana, kuɗi yana da kyau, abu ne mai kyau, amma kuma abu ne mara kyau. Mu san yadda za mu yi neman sa. A koda wane lokaci ka tsinci kanka, kana da shi, ba ka da shi, ka gode wa Allah. Kina da shi, ba ki da shi, ki gode wa Allah. Kada ka yi sata don ka samu kuɗi. Kada ka yi tsafi don ka samu kuɗi. A duk yanayin da ka samu kanka, ka dogara ga Allah, shi ne mai yi. Har in dai ka ga ba ka samu ba, akwai lokaci, ka jira lokacinka. Na gode. Ni ne mai suna Joshua. Allah ya sa wa kowa albarka. Mu huta lafiya.